Salamu alaikum. Da fatan kuna lafiya, ya wajen ku, ya kowa da kowa. Allah yi wa kowa albarka. Amma waɗanda suke da zuciyar ƙwarai da zuciyar mutunci, waɗanda ba sa cin amanar ɗan uwansu a rayuwa. Wannan bidiyon ina yin shi ne akan Fati Muhammad. Hajiya Fati Muhammad, abinda nake so ki sani a rayuwa shine ita duniya hanya ce, kuma duk wanda ya zo sai ya wuce. Ina mai iya baki damar ƙarshe. Abinda yake so yake tsakanina da ke, in kina so in faɗa wa duniya, ina iya gaya wa duniya. There is no any problem. Amma abinda nake so da ke, na baki kwana 2. Wallahi sai na yi magana akan ki Hajiya Fati. Wallahi.